To da farko za mu so mu ji sunanka. Alright, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sanusi wanda aka fi sani da Akwaski Zamani aka Yaran Hausa. To Akwaski Zamani ga shi mun gayyace ka kuma za mu tattauna da kai akan wasu muhimman abubuwa. So farko dai kai mawaƙi ne a arewacin Najeriya. So za mu tafi direct kai tsaye ka bayyana mana wace irin waƙa kake yi. Alright, so gaskiya ina yin waka R&B, ina yin waka rap, sannan ina yin waka aure, ina kuma yin waka blues. Ina waƙi da yawa gaskiya kala-kala. Ok, shin nau'i fa hip hop ne ko irin nanaye ko? Gaskiya bana waƙar nanaye amma mostly na fi waƙar hip hop da R&B. Most of song ɗin da na fi kenan. Hip hop R&B. Da R&B. So me ya ja hankalinka ka ɗau wannan salon? Saɓanin akwai irin a matsayinka na Bahaushe haka kamata ya a ce kana yin waƙa irin ta direct Hausa sai ka ɗau kuma fatan irin na Turawa. Me yasa ka ɗau wannan? Gaskiya ni abin da yake burge ni sosai saboda akwai sallika da dama da ake yi na harkar waƙoƙi sosai, so na zamani haka. So ina yake hukuncin da ke yin waƙa Hausa da Turanci haka saboda irin matasa 'yan gayu da 'yan mata 'yan kwalisa waɗanda suke son nishaɗi irin harkokin da nake. So bisa wannan duba da ne sai na yanke hukuncin da ke yin wannan waƙar Hausa da Turanci. Wannan shi dalilin da yasa nake na ɗauki wannan salon gaskiya. Ok, a zamanance dai ya kasance kowane irin kabila ne musamman Najeriya ba wai ta Hausawa ce kadai ba, ka gane akwai mutanenmu na kudu da sauransu. Yawa iri. To Akwaski a cikin waƙoƙinka wacce ka fi so? Gaskiya a cikin waƙoƙina akwai wani waƙa na soyayya, na fi son waƙar shi. Wannan waƙar gaskiya a cikin waƙoƙina na fi son waƙar soyayya. Soyayya. To za mu so ka ɗan yi freestyle haka sai mu tabbatar cewa wannan waƙar ce. Okay. Yarinya da ke so kullum muna tare, kin zama madubi kullum ke nake duba. Soyayya da nisa, garin masoyi ba nisa, ni za na biyo ki ko da safe ko da dare. Kai. Wannan ce soyayya Gaskiya kaɗan na yi daga son cikinta, Arabi song. ta yi kyau sosai. So wanne saƙo kake miƙawa a cikin wannan waƙar taka? Gaskiya a cikin wannan waƙar ta soyayya ina miƙa saƙo ne a irin mutane wanda suke ƙalubalantar mawaƙi. Kamar idan kana yarinya ka ganta kana son ta kana son ka aure ta, idan kana harkar waƙa ko harkar fim iyayenta za su iya cewa ba za su baka ba sakamakon wannan harkar da kake suna ganin kamar ba profession bane ba. Alhalin waƙar nan da muke yi akwai arziki yadda ba a tunani a cikinta. So wannan waƙar ta kunshi irin wannan iyaye da suke ƙalubalantar wannan mutanen da suke irin wannan harkokin. Waƙar tana da sakunkuna da dama a ciki matuƙa gaskiya ne. In na fahimce ka yi magana akan mutanen da idan aka ce kana waƙa kamar ba mutumin arziki bane kai kenan. Sai sun yi kicin sun raba ka da wacce kake so ko da aurata za ka yi da gaske. Kwarai da gaske akwai mutane da dama da suka kana harkar waƙa sai suke kamar kai ba mutumin arziki bane ko ba mutumin kirki bane. Alhalin waƙa sana'a ce. Dan ni waƙa ta yi min sutura ba abin da ba ta yi min ba. Da iyayena da yan uwana nake tare amma ba wanda yake ɗaukar nauyin komai na ni ne nake harka ta komai da komai nake kaina ina makaranta ina biyan kuɗin makaranta da harkar waka na ina sutura ina ci ina sha ina tufafi ina sai duk abin da nake so da wannan harka. Waka ta yi rana gaskiya. So wanne kira za ka yi ga irin mutane masu yi wa mawaƙa wannan kallon? To gaskiya kiran da zan yi ga mutane da suke mawaka irin wannan gini ya kamata a ce ku daina saboda wannan harkar ba haka take ba. Inda kuke tunanin waka ta wuce haka kuma waka ba wai harka ce ba ta batanci ko makamancin haka. Amma waɗansu da dama suna tunanin kamar harka ce ta batanci ko makamancin haka wanda ba haka bane ba. Waka sana'a ce. Kuma kar ku damu ko da ka tsinci dan uwanka yana cikin wannan sana'ar kamar shi addu'a ba bata bane ba batanci bane ba komai bane ba waka sana'a ce sosai kamar yadda dan kasuwa zai tafi kasuwa ya je kasuwancin sa wanda yake harkar ma'aikata ko aiki a office zai je aikin sa
haka harkar waka take ita ma sana'a ce tsayayya wanda take rike mutum har ma ka rike wani ka ciki. Gaskiya a daina tunanin wani abu akan wannan harka. To a Cosket wanne kira za ka yi ko shawara ga mawaka haka masu tasowa? To gaskiya kiran da zan yi ga mawaka masu tasawa na arewacin Najeriya da muke da su a wannan masana'anta, a tashi a jajirce, ake zuwa ana production mai kyau, in za ka yi waka ka je ka yi a studio mai kyau, idan rubutu kake ka samu songwriter wanda yake rubuta waka ka je ka nuna mai, ka ce ga waka ka a duba ma, a nuna ma yadda ake kafiya, yadda ake bridge, yadda ake hawa outlines, yadda ake yin chorus, yadda ake komai. Kiran da zan yi ga matasa duk wanda yake sha'awar shiga na harkar, kai ya shige ta da jahilci, kai kokari ka samu waɗanda suke da ilimi a kanta su ƙara ma ilimi a kanta. Wannan shine kiran da zan yi ga mawaka masu tasowa da kuma waɗanda suke sha'awar shiga wannan harkar. To a Cosket ka yi suna a ɓangaren shirya wasanni ma'ana shows kenan da a turance kenan. So a bana ma kana da wani albishir da za ka yi wa mawaƙa akan wani show da kake ƙoƙarin shiryawa domin promoting na artist? Gaskiya kamar da kuka sani ni ne mai kamfanin Sautin Arewa Entertainment. Ina ɗaya daga cikin organizers na arewacin Najeriya waɗanda suke hada award, suke bawa 'yan fim, mawaka, 'yan kasuwa, entrepreneurs, models, fashions. So ni organizer ne, bayan waka ina harkar organizing, ina tara waɗannan mutane, ina ba su award, ina duba ga irin ayyukan da suke mai nagarta. In mutum din yayi mu duba jarumtar da ya taka mu bashi award, in mutum waka yayi ta samu ɗaukaka mu duba mu gani mu bashi, in mutum kuma yana rawa ne ko makamancin haka. So kamar da kuka sani kamfanin Sautin Arewa Entertainment kamfani na ne, kuma bayan kamfanin Sautin Arewa muna da sabon kamfanin mu daya wanda kuka sani da Arewa Talent. Da duk waɗanda suke harkar Instagram za ku shiga page mu da Instagram ku sacin Arewa Talent Award za ku gan shi. Wannan shine sabon kamfanin da za mu yi wannan wasa na wannan shekara kenan. Za mu yi award insha Allah cikin wannan shekara kamar yadda muka saba yi duk shekara mai albarka. Akwai show mai karfi da za mu yi kwarai da gaske a ƙarƙashin ɗaya kamfanin mu Arewa Talent Award, wanda insha Allah za mu yi shi nan ba daɗewa ba. Mun ɗaɗɗaga ne saboda wannan iftila'i da yake addabar duniya gaba ɗaya na cutar coronavirus, amma insha Allah wannan abin yana karewa za mu zo za mu yi wannan show din kuma za mu karrama mutane kamar yadda muka saba yi duk shekara. To Allah ya amince. Amma to a Cosket mun gode da ka amsa gayyatar mu ka zo muka tattauna da kai. Allah ya mai da kai gida lafiya. To ni ma ina godiya. Sai ka yi sallama ga. To ni ma ina godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun godiya sosai masu raina. Yawwa.